Allah salamu alaikum. Da Allah tambaya nake da Allah. Ya ne da Allah hanyar da za ta kai ni gidan Malam Salisu na Fulani. Malam Suleiman na Fulani. Afwan. Na'am? To nan haka in na miƙe wannan hanya? Oke Allah sani. To da Allah ya sunanki? Nafisa ko? Nafisa? Ɗume darnuma to o kaɗo? O ƴamaya. O kuma dari ɗo to makko? Ɓurti noon o ƴamata. Kuma ha ara araymo? A wuro jahani. Sabida iya shemtuɗum? Wara fa wuro hakkil men ɗo. Wara yawnu fa wuro. Tsakanin mu sai dai in ce rabi ne ya haɗa.